God have mercy upon us. Yes. Yeah. Baby. Now. Kuma wallahi baba ne yake so ya aura min yaron abokin shi. Shi ne ya ɗauko jakata kawai ka zo mu tafi wani wuri inda za a ɗaura mana aure ta. Ɗaura mana aure? Eh. A ina? Wani wuri can daban mana. Ta raba ma kowa aiki. Kar ma ki fara. Yanzu ni in bi kike so mu tafi wani gari mu je a ɗaura mana aure saboda mahaifinki ya ce ki nemi ɗan gidan abokin shi za a haɗa ku. Shi ne nan ke ka ɗauko jika? Nan nema kike ke ma ki zo ki tunzura ni wanda na fi kowa iya soyayya in fisge ki mu tafi mu je can a ɗaura aure. Ke kin bar mahaifinki. To fi sabila baby ka san ina son ka yanzu ya kake so. Nawa ne so ya wuce na iyaye. Iyayenki su ce miki cewa ni ba aure wallahi gaskiya mahaifinki ya gaya miki. Ni ba aure zan yi bin gaskiya ne kawai ki je ki bi umarnin mahaifinki wannan shine gaskiya. Idan kika yadda yanzu kika yi yin kanki kika bar garin nan kika tafi wai da niyyar wai ni mi aure ni da ke wallahi za ki sha mamaki dan rayuwa sai ta miki gara a farko ta miki ta biyu ta yi ta uku ki san muhimmancin yau kawai shi kenan ko nufin ki irin wannan sakar ɗan yawo ko mu je mu tafi a ji a yawo hanya ce da za a koma gida ki wa babu ki hakuri ko baban ki ba sa hakuri kuma amma baby ka san in kina so na sani ke ka fara so je ki ba iyayenki ki wani so bai kai na iyaye ba kin ji ko bai kai ba wallahi ki koma ki ba iyayenki wannan shine gaskiya so kake in koma gida haka yake wannan tafiya Allah ki daura yaran nan